rufe mangane medu ma ce zaki yo kuma sannatan zambe bo mai kazarce na mai mala mai gani jama'a sun ana sarki sita kuma da kuke gani mun kawo ziyarar gani da ido mun yi tattaki mun kawo ziyarar gani da ido a unguwar Bolawa A domin gane wa idan ayyuka na titi ga mai girma district senator Ibrahim Muhammad goma yake a unguwar Bolawa A wannan titin da kuke gani ana yin ta ne a Alkali Street kuma ta tafi har kwaltar lamba sabo aiki ne da ya hada Bolawa A da Bolawa B ward sannan dama shi distinguished senator Ibrahim Muhammad Bomai baya nuna wariya in ya tashi aikin sa kafin ya aike a unguwar nan ya yi ayyuka guda tara wanda ya yi aiki a layin yan kuka jujun OC sannan ya yi aikin misorot ya yi a tandari ya yi arkime ya yi garin talakawa an yi a nangere sannan ana yi a filin jirgi yanzu gashi muna unguwar Bolawa A wanda ya hada Bolawa A da kuma Bolawa B sannan bayan wannan akwai aiki da ake yi a unguwar Bolawa B da yake locus nan ma an jan wanzar da aiki sannan bayan wannan akwai ayyukan kwalta guda biyu da mai girma senator Ibrahim Muhammad Bomai ya bayar za a yi su a garin Fika da kuma wato ainihin garin Kunai inda a local government na Kunai sannan a satin nan senator Ibrahim Muhammad Bomai ya wanzar da wato ainihin empowerment na tallafi ga masu ƙananan ƙarfi har 50,000 a mutane sama da mutum 2,500 a wannan yanki namu na Yobe ta Kudu to al'umma babu abin da zamu ce wa senator Ibrahim Muhammad Bomai sai dai godiya domin ya mana duk abin da ya kamata ya mana shine senator na farko da ya ajiye tarihin da tunda aka raba Yobe da Borno aka ba mu Yobe state babu wani senator da ya taba aiki kwatankwacin irin aikin da yake domin yayi ayyukan kwalta har guda 11 wanda bamu taba samun senator ko yin aiki a garin a yankin Yobe ta Kudu guda 11 kwalta guda 11 senator Ibrahim Muhammad Bomai ya kawo mana bamu da abin da zamu ce sai dai godiya muna maka godiya kuma muna maka addu'a sannan kira na ga al'ummar Yobe ta Kudu idan zabe na shekarar 2023 ya zo mu fito kwanmu da kwarkwatan mu duk wanda muke da dama akan sa bashi umurni domin umurni ne na alkhairi mu bashi umurni ya fito ya kare kuri'a senator Ibrahim Muhammad Bomai domin senator Ibrahim Muhammad Bomai alkhairi ne ga mutanen Yobe ta Kudu mun gani shi tested ne kuma mun yi trust so jama'a ina kira ga mutane da mu fito kwanmu da kwarkwatan mu mu karbi katin zaben mu sannan kuma mu kada masa kuri'a domin ya ci gaba da yi mana ayyuka na alkhairi kuma mu ci gaba da shan roman demokradiya Assalamu alaikum. Sannan bayan haka kayan aiki dai kamar yadda masu aiki suka tabbatar mana kayan aiki baya yanke musu. Kuma mun zanta da wasu daga cikin mazauna a unguwar sun bayyana mana irin farin cikin su ga sunan baroku ji daga bayyane su. Farko dai sunana Muhammad Alhaji Chiroma. Ana kira na da Alhaji Moy. Ni aifaifan wannan unguwa ne ana aka aife ni a nan da taso. Kuma muna farin ciki da wannan alheri da mai girma district senator ya kawo mana wannan alheri da ci gaba da kawo mana kuma Allah ya mishi jagora Allah ya taimake shi muna kuma mishi addu'a da fatan alkhairi a kodayaushe mu kuma masu goyon bayan shi 100% ne da farko dai kamar yadda muka zabe shi a baya muna fatan gaba kuma za mu samu kuri'u ninkin baninkin a bashi massive vote kamar da aka bashi a baya ninkin baninkin wanda muka zabe shi a baya muna farin ciki da wannan ci gaba da ya kawo mana Allah ya mishi jagora Allah ya taimake shi kira da zan yi ma al'umma na wannan yankin mazaba na Yobe ta Kudu ina musu ina kira ga al'umman gaba ɗaya da jama'a da suke wannan mazaunan wannan yanki da su zo su ba da gudunmawa 100% kansu da kwarkwatan su fito kuma muna jan hankalin su mobilizing wanda ba su zo ba a wayar musu da kai saboda wannan abu ne wanda ci gaba ne shi jagora a ce yabo gari ya zama dole saboda abu ne wanda tangible project aiki na ci gaba da kawo alheri ci gaba na al'umma da ya kawo kowa ya gani a zahiri mun ga aiki kuma muna fatan Allah ya ƙara mishi ci gaba ya mishi jagora ya taimake kuma daga murya sunana Muhammad Musa Baba daga unguwar Bolawa B a sanata ya wakiltar mu ya kawo mana abin ci gaba kwalta ya kawo mana kuma gaskiya muna da buƙatarsa shekaru aru-aru nan gaskiya ruwa na taruwa a yankinmu nan to amma yanzu a gaskiya yanzu za mu yi bacci mai daɗi saboda taimakon da mai girma senator Ibrahim Bomai ya mana muna jin daɗi ƙwarai da gaske ba a sami matsala wajen gudanar da ayyuka ba injiniyas muna tare da su komai yana gudana a lokacin da muke da buƙatar abin ga nan wata ta ban da rubutun ruwa ba ga garabu ga concrete mixer
tunda muka fara construction babu wani abin da yake da aiki gashi yar mun kusan gama kulbe sora mu zo mu kuma a kawo light a yi shara ko an share a kawo light right idan an kawo light right roller tay roll grader tay grading roller ya rolling sannan sai mu zo mu yi MC1 bayan mun yi MC1 kuma sai mu zo mu shimfida asphalt Suleiman Hussaini TDW Adami a gidan Saliyan Sanata Bamai mun zo ziyarar gani da ido a Bola Abi inda mai girma Sanata Ibrahim Mamun Bamai yake shimfida falta to Allah ubangiji ya bashi damar kammala wannan aiki da ya fara dawon ya fada zai rike mu da gaskiya da rubun amana gashi kuma mun gani mun tabbatar shi wakilin fitan kunya ne Allah baka damar mun ci moriyar ka zambi sai godiya mun yi alfahar da zaben Sanata Bamai Sanata Bamai jangwarzo Sanata Bamai ya danno ga Sanata Bamai jangwarzo Sanata Bamai ya danno haka